Rikicewar jinin al'ada yana so ya zama ruwan dare a tsakanin mata masu shekaru 20, 30 zuwa 40. A wani bincike da aka yi, an gano cewa kashi 57 na mata suna da wannan lalura na rikicewar jinin al'ada. Wai shin menene wannan lalurar na rikicewar jinin al'ada? Rikicewar jinin al'ada, wanda ake kiran shi da oligomenorrhea a kimiyyance, lalura ce da ke haddasa ƙarancin jinin al'ada ga mata. Ma'ana, mace za ta iya samun jinin al'ada 6 zuwa 8 a shekara maimakon guda 12 a shekara. Haka zalika, za a iya fassara rikicewar jinin al'ada da zuwan jinin a kwana 21 ko kuma sama da kwana 35 maimakon kwana 28 ko kwana 23 da aka saba yi. Za a iya fassara rikicewar jinin al'ada da cewa rashin zuwan jinin al'ada a wata 3 a jere, ko kuma jinin ya zo da yawa ba kamar yadda aka saba yi ba, ko kuma ƙarancin jinin ya zo kaɗan ba kamar yadda aka saba yi ba, ko kuma ya wuce kwanakin da ya saba yi. Duka za a iya kiransu da rikicewar jinin al'ada. Akwai abubuwa da dama da suke kawo wannan cuta na rikicewar jinin al'ada. Wasu cututtuka suke kawo su, wasu kuma ba cututtuka suke kawo su ba. Wasu canjin yanayin rayuwa da muke samu yake kawo su, wasu kuma magunguna ne ke kawo su. Za mu yi magana akan duka waɗannan abubuwan da ke kawo rikicewar jinin al'ada. Cututtukan da ke kawo rikicewar jinin al'ada su ne kamar haka. Na farko, akwai endometriosis. Endometriosis yana faruwa ne idan fatan da ke can cikin mahaifa ya fito a bayan mahaifa, inda ya kamata a ce yana fitowa ba kenan. Mafi yawanci fitowar fatan na mannewa ne a ma'ajiyan kwai, wato ovary, ko kuma tube ɗin fallopian, wanda hakan na iya haddasa rikicewar jinin al'ada, matsanancin ciwon ciki lokacin al'adan ko kafin lokacin shi. Na biyu, PID, wato pelvic inflammatory disease. Infection ne da ake samu ta ƙwayan cutan bacteria. Mafi yawanci yana aukuwa ne idan aka samu daɗaɗɗiyar infection ɗin da aka same ta hanyar saduwa kuma ba a magance ta ba, wanda hakan ka iya haifar da fitar ruwa mai wari daga gaban mace, kuma gaban ya ringa wari, matsanancin ciwon ciki da rikicewar jinin al'ada. Na uku shine PCOS, wato polycystic ovarian syndrome. Wannan cuta ce da ke taɓa ma'ajiyan ƙwan mace. Idan ta taɓa ma'ajiyan ƙwan mace, sai ta haddasa fitar da wani hormone da ake ce ma androgen, wato sinadarin androgen. Wannan sinadarin jin androgen ɗin, in za a fitar da shi a jikin mace da PCOS, sai a fitar da shi da yawa maimakon kaɗan da ya kamata. To idan aka samu wannan cuta, sai ya haddasa rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya zo kaɗan, ko kuma jinin ma ya daina zuwa, ko kuma a samu jinin ma ya zo kaɗan. Na hudu, thyroid or pituitary gland disorder. Na biyar, kansan mahaifa ko kuma ma'ajiyar mahaifan, wato ovary. Na gaba, za mu yi magana akan lifestyle factors, wato canje-canje na rayuwa da suke haddasa rikicewar jinin al'ada. Akwai na farko, stress, wato damuwa. Zai iya zama physical stress, wato wanda za a gani a zahirance, ko emotional stress, wanda yake kwakwalwa, ko kuma ƙarin ƙiba, yin ƙiba ko kuma ragewan ƙiba bisa misali, ko kuma wasu zaka ga sun rage ƙiba a lokaci ɗaya, kamar masu sana'ar rawa, ko kuma masu sana'an guje-guje, ko kuma masu sana'an atisayi. Yin exercise mai yawa da ka iya zabgar da jikin mutum a lokaci guda, ko kuma ƙwayan cutan virus, ko kuma wasu cututtuka ma daban. Akwai magunguna da ke haddasa rikicewar jinin al'ada, su ne kamar haka. Na farko, akwai maganin da ake sha domin tsarin iyali.
Na biyu akwai maganin steroid. Na biyu akwai maganin jini. Wasu abubuwa bayan wa'innan da ka iya haddasa rikicewar jinin al'ada su ne kamar haka: yin ɓarin ciki ko kuma cikin da ke fitowa a bayan mahaifa, operation ga shi mahaifan, ko kuma toshewar mahaifan, ko toshewar ma'ajiyan kwai wato ovary, ko kuma toshewar tubes ɗin fallopian. Hanyoyin da ake gane mace tana ɗauke da wannan cuta na rikicewar jinin al'ada su ne kamar haka: na farko akwai pelvic ultrasound, endometrial biopsy da hysteroscopy. Hanyoyin da ake bi wurin magance wannan lalura su ne kamar haka: na farko akwai amfani da magani. Amfani da magani shine abu mafi farko da ake yi wurin magance wannan lalura na rikicewar jinin al'ada. Magungunan da ake amfani da su ne kamar haka: na farko akwai hormonal contraceptive pills, wato magungunan da ake amfani da su wurin tsarin iyali. Su ma suna taimakawa wurin daidaita al'ada. Na biyu akwai tranexamic acid. Ana ba mata masu zubar da jini da yawa lokacin rikicewar jinin al'adansu. Na uku akwai pain relievers, wasu magunguna da ake badawa saboda a samu sauƙin ciwon cikin da ake samu lokacin al'ada. Na hudu akwai hormonal therapy, su ma ana bada su wurin magance rikicewar jinin al'ada. Akwai antibiotics da ake badawa. Na ƙarshe shine gonadotropin releasing hormone agonist, shi ma ana amfani da shi wurin magance rikicewar jinin al'ada. Bayan magunguna kuma to sai kuma operation. Operation shine abu na biyu da ake yi wurin magance rikicewar jinin al'ada. Akwai operation kala-kala da ake yi. Na farko shine myomectomy. Operation ne da ake yi wurin cire duk wani tsiro daga mahaifa kamar fibroid. Na biyu akwai endometrial ablation. Na uku akwai uterine artery embolization. Shi wannan operation ne da ake yi wurin yanke duk wani magudanan jini da zai je zuwa mahaifan, ko kuma wani magudanan jini da zai je zuwa ga tsiro kamar fibroid. Na ƙarshe wanda ba a cika yin shi ba kuma shine abu na ƙarshe, ne operation na ƙarshe da za a mace in tana fama da wannan lalura, shine hysterectomy. Shi kuma hysterectomy operation ne da ake yi a cire mahaifar gaba ɗaya, ko kuma wani shashi na mahaifar, ko kuma cikin layer ɗin ƙarshe wato fatar na ƙarshe endometrial lining ɗin na cikin mahaifa a cire shi. Ba a son yin shi saboda shine last resort, kamar shine bus stop na ƙarshe da ake bi wurin magance wannan lalura na rikicewar jinin al'ada. Yadda za ki iya tsare kanki daga kamuwa da wannan lalura na rikicewar jinin al'ada su ne kamar haka: na farko a yi ƙoƙari a yi rayuwa yadda ya kamata ta hanyar cin abincin da ya dace da kuma shan abin da ya dace. Na biyu a yi ƙoƙari a rage damuwa, wanda mun san dole damuwa zai zo, amma a yi ƙoƙari a rage ta, both emotional and physical stress. Na uku shine a yi ƙoƙari a samu isasshen bacci da kuma isasshen hutu. Duk yanda zaka kai ga yin aiki ka samu dai lokacin da zaka huta. Na hudu shine yin amfani da maganin tsarin iyali yadda aka ce. Mun san cewa maganin tsarin iyali yana da ka'idan sha, so idan aka kauce wannan ka'idan yadda ya kamata yana kawo rikicewar jinin al'ada. So mu ƙoƙari mu sha shi yadda aka ce sai mu samu sauƙin rikicewar jinin al'ada. Na gaba shine ganin likita akan lokaci. Da an ga wani abu da aka ga bai dace da jikin mutum ba, a je a ga likita. Na ƙarshe kuma wanda za mu ce last but not the least shine canza pad wato auduga yayin jinin al'ada. A ringa canza shi bayan awa 4 zuwa awa 6. Insha Allah duk za su magance matsalolin da suke kawo rashin jinin al'ada.